Barka da wannan lokaci, assalamu alaikum, suna na Fawad Umar, na zo in ba kwana da episode na shirinmu mai suna me ke faruwa a duniya kuma explained. Wato babban kotu cikin kasar America ta yanke wani hukunci. Wannan hukuncin kuma ya sa wasu district na bakakin mutane ba su ji daɗi ba. Menene dalili abin da ya sa? Yanzu nan Fawad Umar zan breaking shi down domin wannan districtin nan an bude wani hanya ne da zai cutar da siyasan bakin mutum ko bakin wato district cikin kasar America. Yanzu da ka kira bukan arziki ya musu Fawad Umar ya zo ya break things down, ya explaining shi easily yanda zaka fahimci zaki fahimci. Let's go. Wato kasar America Ubangiji ya yi mata baiwa da kuma ni'ima daban-daban. Cikin wannan nemomin kowane irin mutum duniya za ka sami irin shi America. Kowane irin mutum. Haka kuma kowane yare ne cikin duniya za ka zo ka samu masu amfani da wannan yaren cikin kasar America. Wato gari ne da yake tana da so diverse. Haka kuma bakin mutum kuma da kasar America tarihinsu Ubangiji ya link tarihin nan together suna gamuwa. Domin wani abin da yake ya faru wani shekarun baya. Shekarun da aka zo cikin Africa aka sato kakanninmu, aka mai da su bayi, aka kai su Turai, wasu sun zo America, wasu sun je Europe, wasu Caribbean da sauransu. To shekaru da shekaru wanda suka zo America su kasance suna cikin wannan hidiman na bauta. To hundreds of years after, shaka samu wani sabon shugaban kasar America wanda ake shi President Abraham Lincoln. Da ya zo da wani sabon lissafi, wurin shi ya ce ya kamata yi sakiya. Shi ba da wani umarni cikin 1860s inda ya ce kowane bangaren America a sake kowane bakin mutum da aka zo da shi ko ita domin mai shi zo yi bauta, ko aka rike ta wani wuri, aka rike shi wani lungu da sunan bawa ko bauya, wa sake kowa. To bayan wannan umarnin shi rikice tashi tsakanin shugaban kasar da wani bangaren kasar America. Jihohin da suke kudancin suka ce ba su yadda ba. Wai ba su yadda da wannan umarnin kuma ba za su yi aiki da shi ba. Wannan ya kawo wasu jihohin suka ce in dai haka ne sun fita cikin kasar America. Shi suka kafa kasansu daban. Jihohin da suka fita cikin suka kafa sabon kasa. Shi shugaban kasan kuma ya ce a ba za a raba kasan ba, kasan tana nan daya, kuma umarnin da ya barin nan dole ne a yi aiki da ita. A nan rikicin shi ya zo zama yaki tsakanin arewacin America da kudancin. Shekaru da shekaru aka yi wannan fada. Inda America ta yi rashin rayukan mutanen kasanta da yake ya fi kowane irin rikicin da yake an sami ta ciki. Wannan rikici ta yi babban asara na rashin rayukan mutane. Amma a ƙarshen rikicin shayen arewacin America suka yi nasara, shi shugaban kasan yi nasara bangaren shi. Kenan waɗanda suka kafa wancan gwamnati wasu suka gudu suka bar kasa, wasu aka kama su da sauransu. To shi gwamnati ta tura officials a je kudancin na je a tabbatar ana aiki da wannan umarnin. To nan shaka sake bakakin. Da aka sake bakakin kakanninmu shi da damansu aka canja yadda za a zama da su. To yanzu an ce an ba su 'yanci. Amma duk abin da yake suke kokarin yi shaka sa wani sabobin tsari daban wanda an baka 'yanci amma akwai bambanci. Shine misali wurin shan ruwanka daban, makarantanka daban. Kai akwai wato wasu ma da yake in suka gan kuna kokarin zuwa makaranta ku koyi abu shi su kawo hadi wurin su bata wurin. Sai sa ana shiga cikin zamanin da yake ana razana su domin kasu zo su canja siyasa. To wasu bakaken sun nuna sun boye sun koyi abu suna son su yi siyasa, amma da ka nuna kana son ka yi shi ka bace, an san da za yi da kai. To an razana baki, aka razana da sunan kari ka shiga siyasa ko kaka samu irin karfin da wani ke da shi da mai shi yana gan ya fi ka. An yi wannan tafiyan kuma bakakin da dama suka fi da samani batun siyasa
domin wannan razana ya zo ya zafi yanda kuma wasu ma da ka bace an zo an doke ka gida sha gan kaman ga ka cikin tsakiyar gadan rataya ka duka ya faru sai sa ya sa baki ya ji tsoro an yi wannan tafiya ka yi wannan tafiya kana da yanci amma baka da iko wato abin rabi-rabi har aka saka wani zamani da aka samu wasu mazaje cikinsu akwai Martin Luther King Jr. akwai kuma wato Malcolm X da wasu su to da su suka zo suka ci gaba da wannan kara cewa yi ma baki adalci a ba baki yanci da sauransu an ci gaba da wannan hidiman har aka zo zamani da yake aka zo da wani sabon doka wanda yake shine Civil Right wato Act of 1964 da aka zo da wannan dokan she ya zo da shi karara ya yi warware abin da yake so a ji President wato Johnson kenan Lyndon Johnson zamanin shi kenan dokan ya ce duk inda baki yake kaka yi wani abin da yake zaka wato rage mishi karfi na wurin siyasa kaka yi wani abu kuma da zai sa kuma ba zai yi nasara a siyasance ba domin me domin gangan jikin shi duka ya haramta to tun wannan lokacin nan ne bakake suka komo unguwa daya suka kafa district domin sun lura kamar yanzu in suka zo district daya za su samu suna zaben baki shi kuma ya samu kujera daga yana majalisar dokoki domin shi majalisar dokoki na House of Representatives ana zaba ne based on district yanda yake aiki ne unguwa kaza unguwa kaza unguwa kaza unguwa kaza unguwannin sha hada su shi su zama district wanda aka zabe ka kai za ka represent wannan unguwan wannan district na unguwannin nan duka to bakaken sha ka fara samun kujera daga ina majalisar dokoki US House of Representatives aka fara samun kujera wuri domin wannan sabon tsari kuma she hana kuma jihohin nan da suka sake salo ne ya hana su samun dama su shiga hanyar koko su tare bakakin samun kujera daga majalisar dokoki to an yi wannan tafiyan nan haka nan aka samu more district na bakaki da suka samu kujera har aka zo zamanin munga zamani na shugaban kasa Donald Trump shi Donald ya zo da wani tsari ya kira wato jihohin da kungiyar siyasan shi Republican suke da karfi ya ce su canja mapin nan districtin nan yanda za su su afanar da kungiyar siyasan shi domin su yi nasara zaben da za a yi midterms domin kasu yi rashin majalisar dokoki House and Senate wasu canja to daga nan wannan wato gwamnatocin jihohin da ke tare da shi suka sake mapin nan bangaren democrat kuma suka ce sun rama su kuma suka sake nasu map to cikin wannan duka shaka samu group na bakaki suka kai kara kotu suka ce za a zalunce su wannan group kuma democrat kuma sun je kotu da wannan kara guda-guda suka ce sabobin mapin da aka zo da shin zai kwace kujeran wato majalisar dokoki da bakaki ke kai za a kwace hannunsu domin an canja wannan mapin nan republicans kuma suka kauna suka je kotu suka ce ba gaskiya ba ne to maganan she suka samu koma baya kotun ta side da bangaren groups bakake da kuma democrats suka ce gaskiya abin da zai cutar da siyasan bakake ko districtin bakake kisa a koma da mapin nan yadda yake to da suka yi wannan shi republican suka je kotu na gaba kotu na gaban kuma mafin yawancinsu kuma wato bangaren groupsin wato districtin bakake da kuma democratin shi suna nasara mafi yawanci republican ba su saya wurin ba so suka tura magana ya zo babban kotun kasa kotun majalisar dokoki da in ta fada abin shewan na majalisar kawai za ta kawo wani sabon doka da zai canja maganar nan kuma dokan kuma in ya ce maganar kuma ya ci karo kotun guda-gudan kuma za ta yaki kan shi
magana ya zo gaban kotun yanzu fadi ka tashi gadaman duka ya zo gaban kotun koli babban kotu supreme court yanzu bakakin da suka zo suka ce districtin su za a kwace musu kujera wani republicans za su kwace musu shi kuma donald trump mai ce ba wai domin sun zama bakaki za a kwace ba kuku ba niyan kenan ba me kotun za ta fada da kotun ta fito shi ta ce ta yi rayi da bangaren republicans da suka zo suka ce wai ba domin wato kai ka zama baki aka canja wannan districtin ba kotun ta ce tun da sun ce ba domin ka zama baki ba ne ko niyansu ne su cutar da siyasan baki ba tun da sun faɗa haka nan su ci gaba su canja mapin nan siyasa ta canja kenan america daga nan jihohin republicans suna canjawa democrats kuma suna duban da su kuma za su kawo su masu canja amma kungiyan da ke wato tafiyar da shanin district na bakakin suka ce wani zalunce siyasan bakin mutum to nan zan break things in nan easily ka fahimci abin da ake nufi shi jihohin yadda ake siyasan kamar da na fada unguwan ake hadawa zama district to anya daya da za ya bi a kwace kujera a hannun districtin bakake shine mai mu dauke shi kaman unguwa 10 ke make up districtin da bakakin suka zabe representative ya je house ya zo na kan kujerar nan unguwa 10 ne to wannan unguwa 10 nan sabon mapin da republican suka yi amfani da shi she su cire unguwa 4 in suka cire unguwa 4 sun cire 40% wato cikin 10 nan kenan she su kai unguwa 4 nan ya je karu kan wani unguwa kaman 14 wani wuri daban shi su zuba kurin nan to su sabon districtin ku kenan to inda aka je da ku 14 nan mafin yawancin mutanen da ke wannan districtin nan ba bakake ba ne turawa ne da wasu mutane daban to yanzu wanda aka zo da kun nan shi ya kasance yanzu new districtin nan nauyinku na kuriyun nan duka shi ya zama kamar wani 10% ko 15% alhali nan kuka hada kuka samu 100 nan to an cire 4 an kai shi nan to shi sauran 6 nan kuma sha cire 3 nan kuma sha kai ku wani unguwannin da aka tattara su wani wuri kamar su kuma 15 sha dibiya 3 na wurin kuma kagan yanzu ya zama ku 3 kenan kun zo ku gamu da 10 kuma 3 da kuka zo wurin nan kuma percentile ku ya ragu to sha doko sauran karshe 3 nan kuma a tura shi kuma wani district kuma daban yanzu districtin da yake majority baki nan na yake ya bace amma baki mutum ya jefa kuri'u amma kagan ba zai zabe irin candidate da yake so ba ko candidate wanda yake gan kaman interesting da yake tare da su suke zuwa su represent ko candidate baki ba zai zabe ba domin sababbin district nan duka in kuka jefa kuri'unku wuraren nan duka nauyinku kamar 10% 11% 12% 15% ba zai zabe wani ba kuma majority wanda za su jefa kuri'urin ba su duba abin yadda kuke duban abin kenan kujeran da ke hannun bakaken na majalisar dokokin nan dukan sun san kamar kwace kenan domin haka zo new district nan in suka saya takara wurin nan ba za su yi nasara ba domin supporters su da ke nan 10% aka doko aka kawo nan wancan kuma suna da wanda yake yana kan kujeran shi already yanzu kai ka kada da shi wurin nan kuma mutanen shi sun fi yawa wurin nan anya da yake nan da ake bi a fasa district ya bace a hahada ku wasu districts daban-daban amma kun jefa kuri'u amma karfin ku ya ragu to anya na biyu da ake ya kwace kujera kuma a hannun district shine inda cikin jihar daya bakake mutane suna da district kamar 4 ko buduke shi 5 to district 5 nan yanda za a yi a kwace kujeran hannun wannan block of voters nan shine me shi a mai da wannan district nan a hada su zama district 2 to suka zama 2 nan wadancan nan sha kai su wani wuri daban a form wani district daban kaga yanzu
ku unguwan nan duka na mai da ku district biyu yanzu. District biyu kujeran ya ragu, wancan kujeran kuma ya koma wani district daban. Inda za a koma da wannan district nan sauran wato inda 5 ne aka bar muku 2 domin hada kuka zama district daya ko kuka zama daya, to kujeranku ya ragu domin an cire wasu bangaren nan unguwan a koma da shi wani wuri, sai su samu kari kan kujeransu domin sun fi ku yawa. Kun gan siyasan nan kenan. To nan bakake da suke majalisar dokoki da damansu wasu sun ce ma wasu sun je retirement ne kawai, domin inda aka kai su sabon district nan we ba su da chance. Wasu kuma suka ce wasu sun saya takarar nan domin su make a point. Wasu suka ce wai an ba ta shanin siyasan nan yanzu za su koma su re-strategize yadda za su ci gaba da siyasa. Amma akwai wasu bakake kuma da ke tare da Republicans da suka ce wai su ba su da matsala domin takara ma ba batun gangan jikinka ba ne, batun kayan aiki ne kawai ka yi. To su kuma kidayayi ne amma suna nan su kuma ya kamata making wannan clear. Yasa kan haka na keep wannan brief, na explain abin da yake ya kamata ka fahimci a sauwake kuma na fata ka fahimci. Mun dawo ba da jima ba mu ci gaba da wato sauran tattaunawar mu on Cable FM. Suna na Fuad Umar na ce muku assalamu alaikum.